Yawa ba ina kashi gayan tun ɗazin ina ta neman kanka. Gayan ta ɗan nan ba layi ne ina ɗan karatu wallahi. Amma kai gaskiya ne a kai. Ka lalla matsa. Wa ya gaya ma karatu yana tsinana ma ɗan talaka wani abu a ƙasar nan. Ta so mu je mu duba wani aiki a nan. An Allah ya sa an daidaita haka ka samu ɗan abin da ka sa aljihunka. Ba a karatun. An ba a karatun. Ɗan abin da ka samu sai ya jibi. Sai ka zo mu je ga aikin da za ka yi a baka kashi. Ka tsaya kana biya ta wani karatu. Ta so mu je da Allah. Ta so a yi ta duk tafi. Kai haka ka sha kwaya ne? To ya kace wani abu kaman ka sha kwaya ba. Da ka buga mun butun ya. To ani ba ma wannan ba. Gaskiya ya kamata fa a ce mu dinga fita ba. Ya kamata a ce mu na yi muna fita. Saboda kaga in a fitan nan shine zaka samu wanda zai iya taimakon ka a rayuwa. Amma a ce kullum muna zujjuda. Kuma wallahi haka ne. Ka kuma fa gobe Lahadi fa. Gobe Lahadi. Gobe Lahadi kuma gashi mun samu wani aiki ka gani? In ma kai da komai a duniyar ga wulakanci za ka gashi maza ta shi ka ne. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za ta sanar da ku sabon bidiyonmu daga zaran mun ɗau.